Farin ciki baya ɗorewa a rayuwa sai tare da bakin ciki. Ina neman wata kalma wacce babu wanda ya santa. Sannan ina neman wata kalma wacce zan furta miki cewa ke ta daban ce, ke kyakkyawa ce, kin zarce sauran mata. Zuciyata da taki ba za su taɓa rabuwa ba har abada. So shi ne abin da ya dunkula zuciyoyinmu waje guda har muka tsinci kanmu a cikin soyayya. Ina fatan ba za ki bari wani ɗan ƙaramin abu ya zo ya raba tsakaninmu ba. Ke tamkar gishiri ce a cikin rayuwata. Idan na rasa ki, zan yi rayuwa ne da babu armashi a cikinta. Zan so ki ji da akwai tarin wasu tsuntsaye da suke wuni suna tattauna batutuwa akan irin matsayin da na baki a cikin zuciyata. Zan so ki ji irin abin da suke cewa, domin kuwa a lokacin ne za ki tabbatar da irin san da nake yi miki. Da akwai miliyoyin furanni a cikin lambun masoya a wannan duniya. Da a ce zan tsinko kowane fure na baki shi a hannunki, hakan bai isa ya bayyanar da adadin yadda nake son ki ba. Ke ce murmushina, kuma ke ce farin ciki. Shin ko kin san a koda yaushe son ki motsa yake a cikin zuciyata? Da akwai wasu lokuta da nake zubar da hawaye saboda ke. Na san za ki ce saboda ni. Da akwai wani lokaci da yake zuwa na ji tamkar ne baka-bakai na tashi sama. Kin kuwa san duk saboda menene? Saboda motsawar sanki a cikin zuciyata da tsintar kaina a cikin matsanancin shauƙi a dukkan lokacin da na ji muryarki ko na tuna da ke. Ina fatan za ki amince mu rayu tare har abada. Daga naki, mai son ki har kullum, Abdul Mr. Indiana.